Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabuwar tasha tamu mai suna DM Hausa 24, inda babu shakka a wannan dai tasha tamu ta DM Hausa 24 za mu rinka kawo muku sharshin so ne wanda kyakkyawan wannan season ɗin mai suna so ne, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin so ne. To masu sauraro sai ku gyara zama domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar sabuwar tasha tamu mai suna DM Hausa 24, inda za ku ji mu ɗauke da sharshin so ne a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai albarka. Da masu sauraro idan za ku rinka bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24, za ku rinka samun wannan sharshin fim ɗin mai suna so ne a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. Inda a yanzu haka kafin mu shiga sharshinmu na cikin so ne kaɗan, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24. To masu sauraro sai ku gyara zama domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu, ko kuma in ce a cikin wannan ƙayataccen season ɗin mai suna so ne. To masu sauraro idan kuna bibiye da mu a cikin wannan season ɗin mai suna so ne, za ku ji inda Imran ya kamu da son wato wacce yake aiki a gidansu, wato direbanta, inda kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye za mu iya komawa baya ku ɗan ji tarihinsa kaɗan daga ciki. Abdulrazak dai ya kasance masoyin Imran ne a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, inda babu shakka shi kuma Imran ya kasance yana bala'in son direban wacce yake tuƙawa a cikin wannan ƙayataccen sharshi. Babu shakka a yanzu haka dai Imran ya kamu da son wato uwar ɗakin tata wadda yake tuƙawa, inda abin zai yiwu kuwa, inda ita kuma ana so a haɗa ta aure da kuma Al-amin wato yayanta, inda suke ta faɗi tashi. Imran ya kai matuƙa yana son wannan baiwar Allah, to amma kuma Al-amin ya zo ya yi mai gandakatar, inda ya shiga bai yi aune ba. To mai sauraro bari mu shiga sharshin mu kai tsaye ku ji yadda abubuwan suke kayawa.